cin din duniya ta ina? Akwai wani mai cin din duniya wanda ya wuce shi? Idan yana bukata ya zauna a gidan gwamnati ya ƙara zama shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi ba zama zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari. To yanzu idan da 'yan Nijar kamar yadda 'yan Nijar suke fitowa suke cewa su suna tare da Janar Chani, idan suka ce a koma zaɓe ya zo kuma za su sake zaɓarsa. Na rantsa da Allah takalmin bazum sai ya karta ni. Wallahi. Na rantsa da Allah in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin bazum. A ce wannan takalmin bazum ne zai sa karata ni. Wallahi tallahi sai ya karata ni. Anya wannan baya nuna irin bacin ran da ke tattare da kai domin kayi wa bazum waka. Ai ba ni rarara ba, kai ma da baka je Nijar ba, da wanda bai je ba duk Najeriya, kai duk 'yan Afirka ma sun tabbata abinda aka wa bazum zalunci ne. Magoya bayan shi Chani da suke son su suna magana cewa Najeriya da aka bar ku da yanci kamar ba ku iya kwana a ɗakin ku, ba ku iya ci, mutane suna cin dusa, ga matsaloli nan tili-tili. Me zai sa ba za ku yi ma su jagororin Najeriya ku nuna musu irin waɗannan matsalolin da za su kawar da ba, har ma da za ku nuna musu cewa dimokuraɗiyya dan tana da amfani. Wannan magana da kake faɗa duk abin da ake yi a Najeriya shi ake a Nijar. Duka. Kuma duk wanda ya ce maka akwai wani mutum wanda ke goyon bayan Chani, wallahi tallahi ƙarya ne. Me yasa ba za ku bawa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara yayin jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama kawanci misali ba? Tinubu zaɓar shi aka yi halattaccen shugaban ƙasa ne. Kamar yadda Bazum jama'ar Nijar suka tattaru suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara ko kuma suka tsaya takara. Suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaɓa, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa kuma ya ce ya kidnapping ɗinku. Kuma a zo a biya masa. Muna magana dimokuraɗiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin, wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki an yi kaza, babu. Dambarwa tsakanin shugaba Tinubu da Janar Chani. Ci gaba da wannan dambarwa suna magana cewa zai iya samar da matsala. Kai a ganin ka wace hanya za ku bi ku da kuke magoya bayan Tinubu ko sanya shi ya ɗauki matakai wanda za su zo daidai da shi Janar Chani don a samu zaman lafiya? Ya kira Bazum ya ba shi mulkin shi, ya kuma ba shi haƙuri, ya kuma ba mutanen Najeriya da Nijar haƙuri, ya kuma ba duniya haƙuri. Su kuma su Bola Tinubu da duniya ma gaba ɗaya su ɗauki irin matakin da ya kamata su ɗauka. In sun ga dama su yafe masa, in sun ga dama su ɗau hukunci a kan shi. Dambarwar diplomasiya tsakanin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar ita ce yanzu ke ci gaba da wato ɗaukar hankali a dandalin sada zumunta da ma dai a wurare daban-daban inda ake hira a waɗannan ƙasashe. Domin tattauna wannan batu a wannan karan mun samu bakoncin Dauda Kahutu Rarara, mawaƙi a tarayyar ta Najeriya. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, barka da wannan lokaci. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To idan muka fara wannan tattaunawa kai tsaye, kamar ya kai kake kallon wannan dambarwa ne da ke wakana tsakanin shugaban mulkin soja na Nijar da kuma gwamnatin Najeriya? Ban taɓa shiga cikin wannan hidima ta harkar Nijar ba tun bayan da wannan juyin mulki ko kuma cin amana ya gabata. Ban taɓa shiga cikin harkar ba gaba ɗaya, amma a wannan karan abin ya bin mamaki. Mamakin da ya ban akwai abu biyu wanda shi ne ya sa ne magana a ciki. Akwai mutane wanda nike ganin su reasonable mutane, musamman akwai mai aka ce malamai suna ta magana akan abin, wasu na ta magana suna gane suna cewa za su ba da mai aka hasaba hagu haƙƙinta su ba dama haƙƙinta. Wannan abin da ni da duk wanda mai sauraro da duk mai kallo, duk wanda ya ɗauki Chani a matsayin mutum, to gaskiya da ɗan Nijar da ɗan Najeriya ina ganin sai dai wanda bai san abin da yake ba. Rarara, kamar shi shugaban na Nijar kuma ya zaka ka ce ma a ɗauke sa mutum, ko zaka janye wannan kalamin saboda ai shugaba ne a yanzu haka a jamhuriyar Nijar. Babu, Nijar kawai ba ta da shugaba. Haka Allah ya yi, an samu wani mutum ya zo ya kidnapping ɗin shugaban, ya tattara mutanen gaba ɗaya ya ce shi ne shugaba. Ya je ya kulle banɗaki, ya shiga ciki ya kulle banɗaki yana ciki.
shikenan sai ka ce wannan mutumin shugaba. Babu wannan, ba me aka ce mutanen Nijar da duk wanda yake cikin, da wanda yake Nijar da wanda yake wasan Nijar da duk wani dan Najeriya, babu wani mutum daya wanda zai ce ya ji daɗin wannan abin da aka yi. Babu shi. Duk ko wanda ya ce ya ji daɗin wannan abin shi ma yana goyon bayan cin amana. Ba yadda za a ce mai gadin ka ko mai tsaron ka ka amince da shi yana bayan ka, ka bashi da kakka ya rike maka, ya bude ma kofa, ya sai ka shiga nan ka tashi anan. Duk iya amincewar duniya kai ya sama bindiga ya ce yau yaki da nafin ɗinka shine shugaba a yanzu, kuma ka kira wannan mutum kuma har wai kuna bin bayan shi. Babu. Ai duk wanda kaga yana cewa wai tani wani abu, shi me aka cewa ya zama shi wanda aka kidnapping ne. Wanda aka kidnapping babu yanda zai yi. Amma mu an kidnapping din mu ne. Babu yanda za a yi mutum kawai ya zo ya kidnapping din shugaba, ya ce yau shine shugaban gidan nan gaba daya, kuma ka ce kana goya masa baya. Kuma har wasu mutane tana magana wai ya zo yana wani so kiburutsu, yana cewa wai da kaza da kaza an yi kaza an yi kaza. Amma haka da kafin mu je ga wannan soki burutsun, kamar da kake siffantawa da soki burutsu, idan muka tsaya kamar waɗannan kalmomin da kai amfani da su ka siffanta shi shugaban mulkin soja na Nijar ɗin, wani zai ce to kai ba ɗan Nijar ba, ka yi magana kan dambarwa da ke tsakaninsa da Bola Tinubu mana, a maimakon nuna sai hancin shi a matsayin shugaba, domin 'yan Nijar da dama suna nuna cewa sun ji daɗin wannan, suna kallon shi a matsayin shugaba. Babu, na gaya maka Zaradini, magana ta gaskiya, sai dai kuma in danne musu za ka yi. Duk wanda aka kidnapping, duk wanda aka fito da shi, za a ce masa ka ce kaza zai ce kaza, kai ma ka ce kaza zai ce kaza. Babu yanda za a yi mutum ya sa bindiga a gindin a goshin mutum ya ce ya kwace mulki, ya kidnapping din duk mutanen Nijar, mu ko mu kalle shi a matsayin mutum ne wannan. Kawai muna lallaba shi saboda mutanen, abin da yasa ake lallaba shi saboda mutanen garin su zama sun, me aka ce, an kwace su a hankali cikin lalama. Ba ka da yanda za ka yi magana akan shi. Ni ba, tun da aka fara ni ba magana akan shi ba. Ani abin da tsana a duniya cin amana ne. Ka ci amana ta, duk wanda ya da wannan abin ya auna. Can you imagine, Zaradini, kai ne na bayanka, ADC ka, wanda ka amince da shi ya sa maka bindiga. Kowa ya auna wannan a zuciyar shi. A ce wannan na bayan naka wanda yake zaune a bayanka, a ce tani ne ko mai suna tani ne ko mai halin tani ne, za ka yarda da shi? Za ka amince da shi? Daga wanda yake Najeriya har 'yan Nijar, kowa ya sa wannan misalin a ran shi daga yanzu. A ce kai ne yanzu, kai din da kake zaune, a ce wanda yake bayan ka da tsaya, tun da ka tambaye ni. Ina so dukkan misalin ya zama ɗaya ne. Duk me aka ce, duk rashin ganewarka, sai dai ka ce kawai ba ka san gaskiya. Can you imagine a ce kai din nan ko ni, ko kuma duk wanda yake Nijar, ko kuma duk wanda yake Najeriya, a ce wanda yake bayan shi yanzu, idan gwamna ne kai, idan kwamishina ne, idan minista ne, ko yanzu a Nijar din kake, ka auna a ce na bayan ka sunan shi Tani, ko mai halin Tani ne, ko kuma irin zuciyar da ne da shi, ya za ka ji? Ba za ka zauna lafiya ba. Ba inda za ku ɗauki wannan mutumin a mutum, ku ce wai mutum ya zo ya kidnapping mutane, ya ce wai kuma shi ne shugaba, kuma ku zo wai kuna bin shi. Amma dan ka huta rara, abinda mutane suke cewa, kamar wasu 'yan Nijar suna magana akan cewa idan kun ce ku ba ku san Cani a matsayin shugaba, shi shugaba Tinubu da yake demokradiya, menene yake yi ne wa 'yan Najeriya da zai ƙara rainar salon demokradiyyar da zai tallata wa 'yan Nijar da za su ce kai lallai demokradiyyar tafi? Me yasa ba za ku ba wa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara yayin jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama kawanci misali ba? Duk magana da aka dauka, duk magana da dauko wannan magana ce akan layi take, ba wai kaucewa ne ba. Magana Tinubu daban, magana kuma wancan daban. Ka fuskance ni, Tinubu zabar shi akai halattaccen shugaban kasa ne. Kamar yanda Bazum jama'ar Nijar suka tattaru, suka kada ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara, ko kuma suka tsaya takara, suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaba, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa, kuma ya ce ya kidnapping ɗinku, kuma a zo a biya masa. Muna magana yanzu, muna magana demokradiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin. Wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki, an yi kaza, babu. Ba inda za ka zo ka maida, ba wani Afirka, ba wani iya Nijar ba wanda bai yadda Bazum mai kaunar ci gaban Nijar bane.